Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan dan Bello Galadanci, wanda a yanzu haka shine ke da trending a social media, wanda mafi yawanci da dama wani bangaren suna ganin cewa dan Bello yana kan gaskiya, wani bangaren suna ganin dan Bello makaryaci ne, wanda kowa ya sani asalin dan Bello dai comedians ne, kuma sannan a harkar wannan comedy din aka san shi, sai da lokaci guda ya juye ya koma cikakken dan gwagwarmaya wanda yake bada gudunmawa sosai a bangaren abubuwan da suka shafi arewa. Sannan shi dan Bello yana kasance shahararren mutum ne wajen kwakulo gaskiya da aka rufe ko kuma da take boye wadda mutane ba san da ita ba, wadda tun daga kan duk wani babba da ke a Najeriya dan Bello na fitowa ya faɗi gaskiya akan shi, wanda har shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya sai da dan Bello ya fito ya faɗi gaskiya akan shi. So wanda mutane da suke ganin wannan maganar da yayi akan malam magana ce mai muni wadda bai kamata a ce ya furta ta ba, wanda wani bangaren kuma suke ganin cewa ai ya kamata daman a ce kowa ya yi ba daidai ba a fito a yi magana kansa. So sai dai mutane da suna ganin cewa wannan kamar ya yi rashin kunya ne da rashin kyauta shi yasa yi wannan magana, ko kuma shi ba dan wannan tafiyar bane ba shi yasa zai zo ya soki wannan tafiyar, wanda mutane da suna ta cece kuce da a social media. So ni ba alƙalanci zan ba akan wannan abun, amma zan so in sa muku bidiyoyi ɗaya bayan ɗaya wanda za ku yi alƙalanci da kanku, wanda zai bada amsar waye mai gaskiya. So kafin ma a je da nisa, ya bidiyo kaɗai da ake a social media, wannan fito ya ce kaza, wannan fito ka ce kaza, wanda har yanzu shi dai dan Bello bai ƙara yin wani bidiyo ba, sannan kuma bai goge bidiyon shi da yake kan wannan shafukan nashi ba, bai goge account ɗin shi na TikTok ba, bai goge account ɗin shi na Facebook ba, sannan bai goge a YouTube ba. So wanda wannan kaɗai ma ya ji tunanin kamar dan Bello akwai wani shiri da yake da shi, ko kuma akwai wani abu da ya tanaza akan wannan magana. Na haka bari mu fara saka muku bidiyon ɗaya bayan ɗaya domin kuma ku fahimci abin da yake faruwa. Hausa boy, Hausa boy, Hausa boy.